Zafin hawaye na kashi na 12 ya tarwatsa mini gida, ya shaƙa mini bakin cikin da tunda na zo duniya ban taɓa shaƙa ba, ya kashe mini aure. Dan ni Farida ba ta yi mini komai ba, zan tafi zan yi nesa da gidan, ban da wanda zan gani in ji daɗi, ban da uwa, ba ni da uba, ni maraya ne. Kaka ne wanda yake ji ya maye mini gurbin dukkan iyayena, sai kuma Farida wacce nake so tamkar raina, shi kakan ne ya raba ni da ita. Na yi masa biyayya a matsayinsa na mai riƙona, ba zan ɓoye muku ba, ku yi haƙuri, ba za ku ganni nan kusa ba. Kalaman da ya ji Musbahu na yi wa su Anas ya dinga dawo masa, ya jinjina kai. Tabbas Bambi ya cika babban shedani. Kaka na lura barin gidan nan da Abbakar yayi ya daga maka hankali. Abbakar da kake jin shi fiye da kowa yau gashi ya baka tukuncin san da ka nuna masa. Ka ce shi mai biyayya ne, me yasa ka kasa dakatar da shi ga niyyarsa? Hamza, na san in na dakatar da shi ba zai aikata hakan ba, sai dai zan cutar da zuciyarsa. Hakan yasa na sa masa ido tare da yi masa fatan alkhairi. Ina ji a jikina alkhairi ne ya fitar da shi daga gidan nan. Takaici yasa Hamza bai sake magana ba, yayi waje zuciyar shi cike da kunci. A tsakanin su suka hada dan karamin taro a sashin kakasu da yaransa. Hamza ne ya soma magana cikin zafin rai. Muna da labarin sintirin da kuke yi zuwa gidan Abbakar, to muna so ku sani duk yaron da ya ƙara zuwa inda yake, in har ba mu muka umarce shi ba, to kan ba zai sake dawo mana gida ba, ko shi waye. Kuma duk yaron da muka ji ya sanar masa da maganar bikin gidan nan za mu gauraya, saboda duk kulle-kullen da suke yi shi da baban Legas a kunnen mu ake yi. Muna da masaniyar komai. Shi baban Legas yana takama shine ke daukar nauyin duk sha'anin da ya taso a gidan nan, to yanzu lokaci yayi da za mu nuna masa ba da shi muka dogara ba. Ranar da muka saka na biki yau gashi Allah ya kawo mu. Kawunku Yusuf ya bugo kati, yanzu Anas ka karba ku je ku fara rabo. Da sauri Anas ya daga kai, gaba ɗaya idanun Husna na kan shi, ai kuwa suka yi ido biyu, ta saurin janye ido daga kallonsa. Duk nunin da yake musu na kin shiga shirginta bai sa sun janye batun wannan haɗin ba. Bai taɓa tsayawa da ita ba, bai taɓa yi mata kalaman da za su fitar da cewa ya amince da zaɓinsu ba. Miƙewa yi duk suka bi shi da kallo. Kawo Musa zai yi magana. Baffa Hamza ya ce ku kyale shi ya gama tsalle-tsallensa, amma ina son ku sani ba za mu sake warware mana, ba za mu sake a warware mana wannan zumuncin ba, ba za mu sake lamuncewa ba. In yaro zai mutu ba za mu fasa abin da muka sa a gaba ba. A sashen su Anas kawu Yusuf ya yi masa wankin babban bargo, ya ci gaba da faɗin akan wannan magana zan sallama ka, ka ba Abbakar, daman zagaye-zagayen da kake yi kenan, kuma baka isa ka shiga tsakanina da mahaifina da yan uwana ba. Wallahi muddin ka amince ni ne mahaifinka, dole ne ka bi zaɓin mu. Yayi waje yana faɗa. Hauwa ta dube shi ido falƙwalla. Anas, nayi kuka, nayi rarrashi, ka ƙi ji. Ta matsa kusa da shi ta durƙusa. Yau gashi na durƙusa a gabanka ina roƙonka ka budda ni daga zargi, dan Allah, ba dan ina matsayin mahaifiyarka ba, dan matsayin annabinmu sallallahu alaihi wasallama. Ka saka wa zuciyarka lislama, ka daina jayayya da iyayenka. Ta yi shiru tana son ji daga gare shi, bai yi magana ba. Anas, ka yi shiru, to ni ma zan bar gidan nan, dan ba zai yiwu duk inda na shiga a dinga jifana da habaici ba. Ki haƙuri mama, zan aure ta, na yi biyayya. In dai akan batun auren wasu ne ba za ku sake bacin rai ba, ki yi haƙuri. Ta miƙe. Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa haka ya haifar maka da alkhairi. A'a, me kuma na kuka? Ke da zaki rabu da matsalata? Tunda kuwa rabuwa da ni zai sa ki kuka, hakan na nufin zaki dawo hanya kenan nan gaba. Ta goge fuska da hankicin. Yaya sallama na zo ni ba tona ba. A matsayin ki na yar uwata na zo ki yi mini addu'a. Momi ta dafa hannu. A hayye, ji wani kini bibi. Da kike tafiya ni nake yi miki addu'a? Ashe in dai sai na yi miki addu'a zaki tafi, zaki shekara anan kenan. Ai inda akwai addu'ar masifa da bala'i da jafa'i shi zan yi miki, dan ke ce kadai kika zame mini ciwon ido. Kin zame mini kadangaren bakin tulu. Allah ya sa in kin tafi ba dawowa. Ta dago ido a hargitsa tana yi wa yaranta ta kallon mamaki, ta sake tsananta kukanta. Yayi me nayi miki haka? Saboda kawai ina gaya miki gaskiya. Kin ga malama, dan Allah ki tafi, yau ina cikin farin ciki
kada ki gurɓata mini shi. Shigowar Musa na kuɗi ne dami a hannunta ta zube a kujera. Wash momi na gaji, da ƙyar ATM ɗin nan yayi mini amfani har na haƙura. Na dai ƙara jarrabawa 200 kurum na ciro, gobe zan je na ci kashe sauran. Aisha ta yi mutuwar tsaye a gun tana yi musu wani duba. Hakika zarginta yana son zama gaskiya. Uwar Bambi da ke gunta wanda take tsammanin bacin rai ya sa shi mancewa ya bar shi akan tebur ɗinta wanda take barin shi a kunna ko da zai iya neman ta a ciki. Yau shi ne karo na uku da take jin alat ta wayar. Da zafi ta fito ma ta ji alat an ɗibi 200,000 a ciki. Ta sake tunowa lokacin kafin ta dawo rakiyar yayin tata, ita da kanta ta taba shaida mata fin nan ba na Bambi wanda shi ne ya taba bata lokacin da take neman kuɗi don biyan wata buƙatar ta. Yayar wadda kanta ta saka ta baiwa yari ATM ɗin don ta je ta ciro kuɗin da kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah cikin lamarin ku. Haba zalincin yayi yawa. Ke Musa na bani ATM ɗin nan na hannunki. Mam kina jifa. Momi Amina ta ce Musa na bani nan, ta karba a hannuna in ta cika fitsararriya, kuma in baki bar gidan nan ba sai na kassara ki. Ke Musa na shiga ciki, wallahi sai na kashe ki, na kashe banza matsiyaciya. Ya isa, ba sai kin kashe ni ba, zan tafi, amma Allah na nan, na barki lafiya. Jirgin karfe 4 ta hau. Saboda zugin da zuciyar take kai kokarin sanar da Musin abin da ke faruwa, sai dai ta kasa samun layi. Tilas ta hakura ta tura masa test. Kuka take yi, kukan tausayawa Bambi, damuwa ta yi mata yawa. Salati da wasu ke yi ya dawo da ita hayyacinta. Wasu kan tana jin su, ta ji suna kiran, wasu na ihu. Kan ta yi wani yunkuri, irin kogin da jirgin ke yi kadai yasa ta fahimci abin da ke faruwa. Gaba ɗaya ta miƙe, kalmar shahada ta dinga maimaitawa. Ta zaro handset daga cikin jakarta ta saka, kokarin tura wa Muhsin wani test din saboda kidima ba za ta iya tuno abin da ta rubuta ba. Bata sake sanin inda kanta yake ba. Karfe 4 gari ya dauka, gidajen yada labarai ko ina ka duba maganar faduwar jirgin sa Aisha suke yi, inda aka rasa rayukan mutum 41, babu wanda ya tsira da ransa. Musin yana kan hanya tafiya iyafar domin taryarta. Wannan mummunan labari ya riske shi ta cikin rediyon motarsa, saboda kidima bai san sa'ad da yaron motar ya kwace a hannunsa ba. Ya je da ki wani gini, da gaggawa aka kawo masa agaji, inda aka zakulo shi aka nufi asibiti da shi. Ita kan Momi Amina tun da suka riski wannan labari ta kasa tantance halin da take ciki, bakin ciki ko farin ciki, sai dai ta sa a ranta ta rabu da babban matsala. Tuni ta shiga nazarin za ta maye wa Muhsin madadin Aisha da kanwata wata suke uwa ɗaya uba ɗaya. Alhaji Awwal da su Muhsina sun yi kuka har sun gode Allah cikun yadda za a yi ya je ga Muhsin yake, tunda ya ji labarin yana kwance a asibiti. Muhsin ya yi karfin halin yi masa magana a waya da cewar kada ya zo su yi zaman makokin a can, shi ma zai taho nan ba da dadewa ba. Ya aiko da mahaukatan kuɗi inda aka dinga ɗibar gara tamkar ba mutuwa ba. Babu tausayi, Momi Amina ta ƙule duk da kanwarta ce. Jamila suka dinga kulle yadda za su yi Muhsin ya so ta. In ka ji kalaman Jamila za ka tabbatar da cewa ta fi yayarta ta kalilanci. Yar duniya ce ta bugawa a jariza, za ta iya aikata komai inda za ta samu masu gidan rana. Muhsina ce ta turo kofa. Momi ki zo, an zo yi miki gaisuwa. Jamila ta ce ke ko ya shafa su yi muku, ai duk ɗaya ne, ce ne kawai ta yi bacci. Haba anti Jamila, me yasa kike haka ne? Ke kada ki yi mini rashin kunya. Muhsina ta kada kai. Ya Allah ka ji kan anti Aisha, in mu muka kashe ta ki addu'a mu ma mu bi ta mana. Au, ki a hankali, ko ba daɗe wata ran ke ma za ki inda ta je, ku bi dai duniyar a sani. Kin ga yaya ba ta lasifika dan na ga muryar ta ba ta fita sosai. Momi Amina ta ce ke Musa na ki je ki yadda ta ce ba na son fitsara. Yaya muna magana, amma fa Musin ba zai kalle ni ya so ni ba, sai na gaji da haɗuwa. Kin san Aisha tana da kyau, ga ta fara, ni ko baka ce,
gashi ban da yawan suturu, ina buƙatar ki bani in sai ƙananan kaya, zan sayi mai don fatata ta haska. Kada ki damu, ko nawa ne zan kashe miki, na san za mu fanshe, ke dai ki yi ƙoƙarin dinga bin duk abin da na tsara miki. Yayi zan baki mamaki, ni fa zafaffa ce, ai na sani. Oho, ji nake yi kin mance. To yau an biya mu albashi, na zo da kowa tsarabar, sai yanzu karfe 4 Bambi na kan hanyar dawa, ki shiga ki yi wanka ki zo in baki tsarabar ki saka. Baby zo nan ki fara saka naki kafin antin ta ki ta fito. Yau kin fito to maza ji ki saka riga da wando ne, yau ban taba ganin kin yi masa kwalliya da riga da wando ba, kullum ke kenan cikin manyan kaya. Yau zaki bani labarin yadda Bambi zai kusa haɗiye ki. Ta karba ta shiga ɗaki tana murmushi, ta zube kayan akan tabarma tana duba su. Kayan sun yi kyau, wandon tirifata ne da rigarsa mai yan siririn hannu, an yi musu adon wasu maɓallaye masu launin ja da baki. Kayan kuma pink, a rayuwarta tana son wannan kala. Zauna ta zuba kwalliya da tun da take da shi bata taɓa yin ya gani ba. Makeup ta yi sosai, har da su saka kwalli da jan baki, ta yi matukar haskawa. Ta ɗauki kayan ta saka. Hawa, in ba kyakkyawan sani kai mata ba ai ba za ka gano ita ce Nasima ba. Ta ɗauki miro tana duban fuskarta, ta san yau za ta burge Bambi, za ta tanadar masa kalamai masu sanyi, tana son faranta masa. Yau tana son amayar masa da san da take masa. Ta fito tsakar gida, Maryam tana shewa da tafi. Masha Allahu la quwwata illa billah, ya subhanallah. Mijin Fadima yi sallama. Nasima ta durkusa ta gaida shi, za ta shige ciki, ya dinga satar kallonta, ya shige daki. Fatima ta bi shi tana yi masa sanni da zuwa, ya dan zauna suna hira, amma hankalin shi na ga Nasima. Nace Fadima baki kuka yi ne a gida? Ta yi dariya. Me ka gani? A'a ba komai. Ta sake yin dariya tana son faɗa masa. Nasima ce ta ɗan yi shiru ta ga gudun ruwan sa, ya miƙe ya zarubuta, ya zauna a tsakar gida yana alwala. Nasima na zaune a kofar kicin tana tsintar shinkafa. Bambi ya yi sallama. Mijin Fadima ya hanga, ya zuba wa Nasima ido da alamar bai san da shigowarsa ba. Nasima ta miƙe da sauri tana yi masa sanni da dawa, fuskarsa a tsuke tamau, ta yi sak cike da tunani. Da farko da ya shigo muryarsa a sake, lokaci ɗaya ya cinkushe. Ɗaki ya shige, tarfa masa baya, ta zauna a gefen tabarmar da yake. Tabbas in suka ci gaba da zama a gidan nan, illa za ta haifu. Wannan matar za ta iya gogar da ita. Dubi irin kayan da ta so masawa, gara ya ɗauke ta daga gidan nan tun kan barna ta fito. Bin shi kawai take yi da kallo. Ya miƙe ya so mu haɗa kayan sa wasu, ya gama ya miƙo mata wasu kayan, fuskarsa babu sassauci. Gashi ki sa wannan ki cire, wuce mu tafi. Tana son tambayarsa inda za su, sai dai bata ga fuska ba. Ya kinkimi jakar ya fito tsakar gida, ta bi bayansa. A tsakar gida ta tarar da Fatima. Nasima ina kuma zuwa babu sanarwa? Ta dubi Bambi ta wutsiyar ido, tana tsoron magana, haka yasa ta mai da tambayar gunsa. Bambi ina zuwa? Yace tafiya ce ta kama mu. Yaushe za ku dawo? Naga da shirin ku sosai za ku tafi. Yace ba za mu dawo ba, in nayi gaba ba na dawowa. Wani abu ya daki zuciyar Nasima, ta dubi Fadima kamar za ta yi kuka. Bambi ko wani abu dai muka yi muku? Ba ku yi mana komai ba. Ya wurga wa mijin Fadima harara, wanda har lokacin idanun shi na kan Nasima, zuciyar shi ta ƙara yin zafi, yayi waje. Babu ta fada jikin Nasima tana kuka. Baby anti zan biyu ku. Ita ma kuka ta saka, ta ma kasa magana. Ki je yana jiran ki, amma kafin nan ina son mu yafi juna. Na sani da wahala ku sake waiwayar mu, sai dai na ce Allah ya kaddara saduwar mu. Ta janye Baby daga jikinta da sauri ta yi waje, tana gushe ƴan kuka. Kai tsaye sai ka suka nufi tashar mota Azara, motar Azara suka hau. Da daddare suka isa Azara, kaf cikin tafiyar su babu wanda ya kula dan uwansa. Har suka isa Azara, ya sake tarar wata motar suka hau. A kofar wani gida ya baiwa mai motar izinin tsayawa. Ga mamakin Nasima, kai tsaye ta ga ya kutsa kai cikin gidan. Wa nake gani kamar Zaidu? Wata dattijuwa da ke zaune tana lazimi ta faɗa. Ni ne Umma. Farin ciki kwance a fuskar ta, karara ta shiga kwallawa Ahmad kira. Ya fito a sufa na yayo sororo, yana kallon Bambi yana jin komai.
tamkar a mafarki. Lokaci ɗaya ya saki ihu yadda ka tsalle ya rungume shi tsam ya tsaya ba tare da ya rabu da jikin Bombi ba. Wow, amma abokina idona ne ke yi min gizo ko yaya, ya faɗa yana kokarin rabuwa da jikin nasa. Ras gaban Bombi ya faɗi, ya dubi Nasma cikin